Kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma ana wa ɓangaren rai ne da rayuwa. So ne lagun mutane biyu da shaguwa, mai kama ɗan adam da aljan da beguwa. Domin mu gane so sai mun ƙara nutsuwa, don dole so shi ke kai mu kuwa. Ba laifi na bane tawa, kiyo kira da gaggawa, lalle na shekiya dame ni, na daina ci bare barci. Ni dai an san ki nisa, an kasa a yi min tausa, ko da kiran ki ba kya ɗauka a hakin bade nan cikin kunci. Wa za ta maye gurbin ki, ba a iya cire sanki a zuciya ta ba daɗi, kullum tana yi min ɗaci. Sarauta na gidan sarki, ni ko na zama bawanki, in babu ke akwai matsala, ga zuciya tana huce, da zan iya bacewa ma